yanzu ka dubi wani rainin hankali da aka yi mana, ƙona motocin sojoji a daji, wasu turji sun ƙona ta. Ka ganni nan? Ku yi haƙuri. Ka ganni nan? Wallahi billahi sama da shekara 20 ina da bindiga. Kuma dan uban mutum in yana ganin ya jarraba ya kawo ziyara gidana ya ci uban shi. Yayin da hankali 'yan Najeriya ya tafi suna lissafi, anya ba makamai aka kai wa yaran nan ba? Anya ba taimako aka kai musu ba a ɓoye? Sai aka yi wani abu, irin hadarin kaka ɗin nan, akwai laujuna a cikin daɗi. Inda gaske kuke yi, Allah taimake ku. In ko yaudaran mu kuke yi, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi alkawarin sai ya ruguza ku gabaki ɗaya. Idan kuna son raba ƙasa ba dole sai kun azamtar da mutane ba, ku kira mutane akan tebur a raba ta, kowa ya kama gabansa. Lamarin wannan ƙasa ta mu Najeriya sai dai mu ce sai addu'a, wanda tuni dama dai a yankin arewacin ƙasar ake ci gaba da fama da matsalar rashin tsaro da ke ci gaba da janyo asarar ɗimbin dukiya da rayukan al'umma, wanda kuma a faɗin ƙasar baki ɗaya. Tuni dama dai matsalar tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi ya addabi kowa. Kwatsam ana tsaka da haka, sai ga kuma ƙarin kuɗin man fetur, abin da ya ƙara tada hankalin dukkan wani ɗan adam da ke faɗin wannan ƙasa. Har ta kai ga masu faɗa aji, masu tsokaci, har ma da malamai masu yawan kwantar da hankalin al'umma sun fara dawowa daga rakiyar mahukuntan wannan ƙasa. Sheikh Sunusi Kadil, Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, har ma da Sheikh Yusuf Sambar Gacikun sun yi tsokaci game da waɗannan matsaltsalu. Kai wanda aka haɗa kai da kai aka kashe mai alfarma sarkin Gobir, ka ji abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce. Ya ku mutanen Turji, ya ku mutanen Ɓale da ake ce mai ɗayan ko? Ba kiran suna ko? Ka san muna zaune can muna lajana ranar Laraba, sai wani ya bugo min waya daga Funtuwa. Ya ce, Malam, kana da masaniyar ko an kama Sule Mai Ganji? Shi Sule Mai Ganjin nan abokinmu ne, tare muka taso muna ƙanana. Duk ɗinkunan mu a wancan lokacin na samari shi yake mana. Sai na ce, kai, an kama shi? Ya ce, wallahi yana hannunsu. Sai na fito da nan bashi, sai na kira. Sai wani cikin 'yan ta'addar sai ya ɗauka. Sai ya ce, da wa kake magana? Sai na ce, suna na Yusufu Sambar Gacikun mai wa'azi. Ya ce, ai na san ka. Na ce, ina mai wayar? Ya ce, ba a gaya ma labarin inda yake ba? Sai na ce, to ko yana hannunku ne azzalimai? Ya ce, mu ɗin ne azzalimai? Na ce, to don Allah, don girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku sake shi. Ya koma wajen iyalan shi da 'ya'yan shi, ya ci gaba da kasuwancin shi da sana'o'in shi, don girman Allah ku ji tsoron shi. Ya ce, kai Yusuf Sambar Gacikun, ka je shan masallashinka, ka yi wa'azinka a shan, wanda ya yadda da kai ya ɗauki maganarka, wanda bai yadda bai kyale ka. Amma mu ɗin nan ba wani abin da za ka gaya mana, sai an ba mu kuɗi mu sake shi. Inda Isa Sunna ga can ya san ranar da abin ya faru, yau kai ma kana nan, a can muna zaune, haka muka yi da shi. To abin da zai baka takaici a halin da ake ciki a Najeriya, 'yan ta'addan nan suna buga waya, ana bugo masu waya, ana ciniki da su, ana komai, a tura saƙo su ansa. Amma wai duk da haka tsawon shekaru wai har yanzu ba a gano inda suke ba, kuma har live suke yi. General Abacha, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, ya ce duk ɓannar da kaga ana yi a Najeriya aka yi awa 24 aka ce ba a gano yadda za a shawo kan wannan ɓarnar ba, ya ce to akwai jami'an gwamnati da su ake wannan abu. Haka Abacha ya faɗi. Yanzu ka dubi wani rainin hankali da aka yi mana, wai kwanan nan mai girma mutumina Matawallan Maradu, mutumina ne, ku yi hakuri,
don ba ni mantawa lokacin da alhamdulillah ina aikin ginin masallacin nan, tirela guda ya kawo mun ta rodi, tirela da 16 da 12 abin nan da kaza da kaza, tirela guda. Na tabbata a yau in za a yi valuation kudin wannan rodin ya fi miliyan 500. Tirela guda ya kawo mun, mutumi na ne, har gidana yake zuwa. Amma ita gaskiya ɗaya ce, akan kowa za mu yi makan mu adalci mu baɗe ta. Sai aka ce wai an zo an ƙona motocin sojoji a daji, wai su turji sun ƙona ta. To me yasa ba a ɗauko jirgin sama ba aka yi gurin, kamar yadda aka zo tudun biri aka ce wai an ji kishin akwai 'yan ta'adda a tudun biri, sai aka taho da jirgin yaƙi, mutane suna harkar su ta maulidi, kaga shekara ɗaya ta kusa dawowa yanzu, suna harkar su ta maulidi, kawai aka saukan masu da bindigogi da bama-bamai, aka kashe ɗimbin mutane, irin abin da masu shari'a ke kira innocent people, wayanda ba su ji ba ba su gani ba. To don me a wannan gurin, don me ba a tura jirgin yaƙi ba zuwa gurin, kamar yadda aka yi a tudun biri? Yaya kawai za a ɗauke mu kamar yara 'yan ƙanana wanda mu ba mu da hankali ko ba mu da wayo ko ba mu san abin da muke yi ba? To a nan yanzu su 'yan ta'addan nan wai an ce sun gagari jami'an gwamnatin tarayyar Najeriya, ko ba haka ake faɗi ba? Dabbi anya maganan nan gaskiya ce? Yanzu wani wasan kwaikwayo da naga ana mana kwanan nan, kawai wai sai a sa sojoji a dajin Birnin Gwari ko a dajin Zamfara ko a dajin can wajen inda aka kashe sarkin Gobir ko a wani daji, wai sai kaga soja ana bidiyo fa, wai yana neman wai ina ɗan ta'adda. To shi ɗan ta'adda mahaukaci ne da zai zauna ya ji za ku zo? Hauka yake yi ya zauna ya jira ku? Kuma a ce wai soja wai kwamanda mai ba da umarni, yawa ku tara ta can, ku tara ga suna nan ciki, ku tara. Ana yi ana nuna ma 'yan Najeriya ana wasan kwaikwayo, kawai saboda an mai da mu gidadawa, an ɗauka wai mu ba mu san abin da ake ba. Sojan na gaske ya haƙuri da Allah, kar ku ce ina wa'azi na kawo maku haka shata. Ya ce wai idan ka ga soja ya dawo hutu sai ya zauna nan kofar gida, a nace mu muka kama ta, ina ne mu muka kama ta, waye mu muka kama ta, kila kun tuna da waka. Ya ce to kila can ma wannan sojan mai rabon tuwo ne shi. Amma ya tara mutane, duk inda ya ga yara sai a zauna da uniform a jiki, ai mu muka kama Osmita, ai mu muka kama guri kaza, ai mu muka shata ya ce kila can ma mai rabon tuwo ne ce. To mu za a yi mana wasa da hankali? Sojan gaske wanda zai nemo ɗan ta'adda shi zai wannan? To saboda lokaci ya yi, ba zai yi in ƙara shaidu abubuwan ba, amma ga wata tambaya haɗe da amsarta. Yanzu shi kenan, yanzu ka dubi ranar da ana zanga-zangan nan, ka dubi yadda aka yi providing ɗin motocin yaƙi da sojoji a nan cikin garin Kaduna, da hanyar nan daga Kaduna, daga Wandi zuwa Mararraba Jos, an kai su Zaria, an kai su ina ne, an kai su ina, haka a Sokoto, haka a Katsina, haka a Kano, haka a Niger, ko ina. Amma duk da haka, duk da wannan, 'yan ta'addan nan a daji sun yi bitin ɗin wa'innan sojojin namu, a ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Wannan karatun bai kama hankali na ba. To in ko hakan ya tabbata, to ni ina ba mu shawara, mu 'yan Najeriya, kowa ya yi ƙoƙari ya mallaki bindiga. Wallahi billahi, babu yanda za a yi 'yan ta'adda su shigo garin nan, mu ji harbi ɗaya bam bam
mu ji harbi kowa ya loke gidan shi, wani ma ko boye karkashin gadon matar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka musulunci ya ce ƙarya ne. Abinda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idan ɗan ta'adda wani ya ce ya rasulallah, idan ɗan ta'adda ya zo yana neman ya kashe ni ya ɓace mun dukiya, ya rasulallahi me ya kamata in yi? Manzon Allah ya ce ka yaƙe shi. Ya ce ya rasulallahi in na iya kashe ni fa? Ya ce anta fil janna. Ya rasulallahi in ni na kashe shi fa? Ya ce wa huwa fil nar. In ka tinkari ɗan ta'adda da makaminka, Allah ya kaddara ya kashe ka, ka yi jihadi, ka yi ƙoƙarin kare mutuncin kanka, a ƙarshe an kashe ka, ka yi jihadi, aljanna Allah zai sa ka. In kuma kai ka kashe shi, ka kashe banza, wuta Allah zai sa shi. Hadisi ingantacce daga cikin Imamul Buhari da Muslim yana nan. Yaya za mu zo mu kwanta mu zauna? Ka ganni nan? Wai hakuri, ka ganni nan? Wallahi billahi sama da shekara 20 ina da bindiga. Wallahi billahi sama da shekara 20 wallahi ina da bindiga. Kuma dan uban mutum in yana ganin ya jarraba ya kawo ziyara gidana ya ci uban shi. Wallahi sama da shekara 20. Kai kun an so ta daga gurin sabis an kawo yayi. Haka kawai mutane su zauna, kawai mutum ya gida na miliyan 250 amma ba yi da dabulbaro mai lasisi a gidan shi ta miliyan 3,500. wani irin shashanci ne wannan? Ke gida na miliyan 250 na garari, amma kawai farawo ya shigo gidanka, ɗan ta'adda ya shigo gidanka, ya kama yakka a gabanka ya jima'i da ita, ya kama matarka a gabanka ya jima'i da ita, ya ɗauki mahaifiyarka ya yanka, ya kora 'ya'yanka ya tafi da su. Wai kai baka da bindiga? Wani irin shashanci ne wannan? Mun ci gaba da yawa 'yan uwa sojojinmu da ma'aikata addu'a, Allah ya musu jagoranci. Na je cikin istidrajin da Allah yake wa irin su Bello Turji din nan, ya fito yana wasu surutai da kuma dan wani akaradabra ne kuke cewa ne wanda aka dan yi mana a Najeriya kwanan nan. An ce sojoji sun je za su kai hari, mota ta kabe, Bello Turji ya amshe motoci yayi, haka aka ce ko? Makaman da an ce akwai makamai a ciki yayi ko? Makaman da ke ciki ma an amshe, saboda haka su turjin ma sun fito suna Allahu akbar suna cewa sojoji kwanan ku ya kare. Wai motocin sojoji biyu na yaƙi da makaman a ciki suka kafe. Sojojin sai aka ce maza ku gudu ku bar wurin. Allah sarki. Kai Allah wannan malam, uwa ka ta iya shirya maka hanyar yaudara billahi lazi. Amma bari ku ji wani abu. Yayin da hankali 'yan Najeriya ya tafi suna lissafi, anya ba makamai aka kai wa yaran nan ba? Anya ba taimako aka kai musu ba a ɓoye? Sai aka yi wani abu, irin hadarin kaka ɗin nan, to yanzu saboda 'yan ta'adda a Northwest sun yi menene da minista da shugabannin tsaro da za su tare a ina? A Sokoto, za su tare a Sokoto. To, a yi dai magani, ai rana ba ta ƙarya, sai dai me? Yanzu don Allah, yakar mutanen nan sai minista ya baro Abuja ya tare a Sokoto? Yakar mutanen nan sai minista sai CDS ya baro Abuja ya tare Sokoto? Yakar mutanen nan sai Chief of Army Staff ya baro Abuja ya tare a Sokoto? Sai Chief of Air Staff ya baro Abuja ya tare a Sokoto? Sai IG ya bar Abuja ya kashe waɗannan mutanen? Su waye yake yakin ba sojoji ba? Kuma yau za ka kai wa maƙiyi hari, ka gaya wa duniya, ko gani nan zan zo in tare inda kake. Kuma an ɗauke ka da hoto da talabijin, an nuna wa duniya, an nuna shigowarsu gari, an nuna ma ga taron da aka yi musu, ga ma yadda za
shi wannan matsiyacin azzalimin wawa ne irin ka sai ya zauna ka zo kashe shi? Akwai laujuna a cikin daɗi. Inda gaske kuke yi, Allah ya taimake ku. In ko yaudaran mu kuke yi, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi alkawarin sai ya ruguza ku gabaki ɗaya. Ai turjin nan abin da ya sanya ba a so a kama shi. Bari in ga muku wani abu. Idan aka kama turji, aka ba shi dama ya yi magana, to tsuliyar mafi yawancin shugabanni na gwamnatoci da wasu manyan 'yan kasuwa da wasu manyan attajirai da wasu waye da wasu wane ne, na rantse da Allah sai an buɗe shi kowa ya gani da rana tsaka. Muhammad Yusuf shugaban 'yan Boko Haram, muna da mantuwa ne, da aka kama shi ƙa'ida in an kama mutum ya kamata a yi mai tambayoyi, a mika shi ga hukuma, a mai tambayoyi, a mai shari'a, kaza kaza. Amma da aka kama shi algafata malam, gwamnan wannan zamanin da ya rugo da gudu ya zo police station inda yake, me yayi? Wai me yasa kuke da mantuwa ne? Me yayi? Bindiga ya ɗauka da hannun shi pat ya harba Muhammad Yusuf, saboda in Muhammad Yusuf zai buɗe baki ya yi magana, suwa ke taimaka mai, suwa ke bada gudunmuwa, suwa wane ne, to da yawa waɗanda ake ganin suna da girma za su faɗi. Shi ne abin da yake faruwa yanzu. Wallahu a'lamu. Amma dai abin da muka sani shine ƙarya dai hure take ba ta yaya. Tun da kaji turji ya fara cewa yanzu sun yaƙi za su yi da shi, wai Hausawa ma ke cewa za su yaƙi da Hausawa sai sun kashe Hausawa sai sun to ni daga lokacin da naji ya fara wannan nace in Allah ya yarda Bello Turji da jama'arsa Allah ya kusan halaka su. Ai shekau bai mutu ba sai da ya fito yayi barazana ko ya kai wannan matsayin yana ganin ya isa, Allah ya jinkirta mai yayi wane ne ya fi kowa. Allah ce a tsakaninku za ku yi faɗa kuma za a kashe kisan wulakanci. Don haka duk wanda ya ɗauki makami yana kashe jama'a ya kai hari ya tarwatsa gari ya wane, ko ba fillatani ko ba haushe ko ba yarabe ko wane ne bisa ga barna, in Allah ya yarda Allah zai mana maganinsa. La haula wala quwwata illa wane ne illa billah. Sojojinmu ku yi hakuri, ku cije, ku dage, ku nufi Allah da aikin ku, Allah zai taimake ku. Yan sanda ku dage, ku cije, SSS ɗinmu ku dage, ku cije. Ko da manyan sun hana ku kayan aiki, Allah yana nan tare da ku. Babban kayan aikin ku shine Allah, wanda ko Allah ya zan shine mataimakinsa ba zai yi nadama a cikin al'amari ba. Kuma mun gani Allah na taimakon ku, Allah ya ƙara taimaka muku, Allah ka taimake mu gabaki ɗaya. Wanda talauci karuwa yake, musifin rayuwa karuwa suke, hukumomi suna ƙara buɗe ƙofofin talauci, sannan kuma suna watsi da na haƙoƙin al'umma, ba sa kuma ji, ba sa kuma gani, ba sa kuma saurare. Saboda haka al'umma ta shiga wani irin hali, duk mai imani zai tausaya ma wannan al'umma. Wato ciwo kan ciwo, musifa kan musifa, bala'i kan bala'i, tsanani kan tsanani. Sai kuna wannan kuna kuka sai a ƙara wancan, sai kuna wannan ba ku fita ba sai a ƙaro wancan. Kuma suna zaune ana gaya musu ba sa ji, ana kiransu kuma ba sa waiwayawa, suna ji kuma ba sa magana, sun zama summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Su kurame ne, su bebaye ne, bakinsu baya faɗan alheri, kunnuwansu baya jin alheri, sannan kuma idanuwansu baya ganin alheri. La yubsiruna wa la ya'qilun, ba sa gani kuma ba sa hankalta. Bin da ya rage ma wannan al'umma abu ɗaya da muke ta faɗa shine ta koma wajen Allah. Idan ta ƙi, to ba za ta kasa gani ba. Kuma mu ne ba mu da hankali, da gangan ake wa mutane wannan al'amarin. Ba wanda bai sani ba, da gangan ake matsa mana, da gangan ake takura al'umma, da gangan ake kaita. Ko suna da manufa ɓoyayya na cewa ƙasar ta wargaje. Idan kuna son raba ƙasa ba dole sai kun azamtar da mutane ba,
ku kira mutane akan tebur a raba ta, kowa ya kama gabansa. Ai Allah da sanin sai ajiye mutane, amma ba za ka yi ta tanado abin da sai ka hargitsa al'umma sun tada bore a ƙasa sannan ka kashe na kashewa kai abin da kake son kai. Idan wannan manufar ce Allah ya wargaza ka, idan wannan manufar ita kake da ita Allah ya tozarta ka yadda ka tozarta mutane, idan wannan manufar kake da ita Allah ya kaskantar da kai yadda ka kaskantar da mutane suna bin bola suna cin abinci, Allah ya kaskantar da kai. Idan dai wannan ita ce burinka, to Allah muna haɗa ka, kai ne rabbul arsh, kai ne rabbul a'la, kai ne qahiru fawqa ibadi. Ubangiji ka tozarta su wallahi idan ba za su shirya ba. Allah Ubangiji ka kwato mu talakawan ƙasa haƙƙinsu da zaluncin da ake musu. Abin ya kai iyaka, ba wani mutumin da baya kuka akan wannan al'amari, amma kuma kullum sai ƙarawa ake, kullum sai ƙarawa ake. Al'umma ki ji tsoron Allah, ke kuma ki daina saƙo, mutane su daina saƙon Allah su koma wajen Allah. In ba haka ba wallahi Allah ba zai karɓi mutane ba. Innama bagayukum ala anfusikum. Saboda haka za mu ga yadda annabi yake ta neman tsari da talauci, amma ga shi talaucin kawo shi ake, sayo shi ake, gayyato shi ake a zo a ɗora mu al'umma. Al'umma tana cikin wahala. Yanzu daga wannan abun na shekaran jiya, wata shinkafar ta ƙara 10,000, wata ta ƙara kaza. Ya ku 'yan kasuwa, Allah dai ya yi alƙawari wanda ya ji tausayin al'ummarsa shi ma zai ji tausayinsa. Me yasa? Abin da ka saye shi ba a ƙara wannan abun ba, me yasa za ka ƙara? Ka bari mana ka sayar. Idan ka je sayowa wani ya ƙaru ka zo ka ƙara. Amma daga jin abubuwa sai a yi ta ɗaga abubuwa, sai a yi ta ɗaga su. Allah yana kallon mutane. Na rantse da Allah kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Idan shinkafa kake jin kake da ita ce abincin mutane ko masara, sai ka ɗanɗana musu azaba. Akwai wani kaya da kake bukata dole sai ka je wajen wani, zai ɗanɗana maka musifa kai ma. Haka rayuwar take, innama bagayukum ala anfusikum. Zaluncin yayi yawa, wahalar ta kai inda ta kai, kuma karuwa take ba ta yin baya.